Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Ni ma dan Najeriya ne, kasar da talauci ke ciye da tashin mutane. Ha, kana ba wani me da moka da ni fa interview dina nake kuma na haka baka saka hana ni interview ba. Na haka daga yanzu ni ba ruwana da kai, da haka ni interview dina nake kuma kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba. Ni ma dan Najeriya ne, kasar da talauci ke ciye da satan mutane. Ba gaskiya bane. Kamar ya me kake nufi kenan? Kake nufi Najeriya ba a kidnappers kenan kuma ba a satan mutane? Ya? Shugaban Muhammadu Buhari menene matsayinka a Najeriya? Shugaban ƙasa. Shugaban Muhammadu Buhari lokacin da talakawa suka zabe ka musu alƙawarin cewa ba za ka ci amana ba kuma ba za ka bari a ci amana ba kuma ba za a ci amana ka gani ka kyale ba. Kinan duk wannan magana da ka ga wa talakawa a baki nan yanzu ba gaskiya bane ba. Za a bincika. Duk ba ma wannan ba, Mr. President, duk mutanen da ake kashewa da mutanen da ake sacewa da mutanen da ake yin kidnappers da mutanen ake zuwa dauki sa kai cikin jeji a boye, duk yan bindigan da suke aikata wannan abun a Najeriya an san su kuma an san ko su kuma an san inda suke. Me yasa ba za a fito a dauki kokwaran mataki akan su ba, kuma ka ce ba za ka ci amana ba kuma ka ce ba za ka bari a ci amana ba. In an ce ana ta kai ba a ta kaya. Wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan. Rabu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, me zaka ce mana akan mulkin da shugaba Muhammadu Buhari ke wani a Najeriya yanzu? Halin da muke ciki yanzu suna da yawa. Da kuma matsalar man fetur a Najeriya, da kuma matsalar zaman lafiya a Najeriya, da kuma matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya, da kuma matsalar kayan yaƙi na sojoji a Najeriya, da kuma matsalar tashin hankali na 'yan ta'adda a Najeriya. Na haka wanda zamu interview da shi. 'yan ta'addan kudu ko kuma na arewa? Najeriya gabaki daya. Amma 'yan ta'addan Najeriya an san su ko kuma ba san su ba? An san su. An san gidajensu ko kuma ba san gidajensu ba? An san inda suke a zaune. A cikin 'yan ta'addan wasu daga cikinsu an san uwansu ko kuma ba san uwansu ba? An san iyayensu. To amma an san jejin da 'yan bindigan Najeriya suke ko kuma ba sani ba? An san garinsu. Sanata Musa Rabi Kwankwaso, to amma kuma menene yake ƙara baka mamaki? Muna da labarin ma har bukukuwa suke na Maulidi. To amma sun yi suna ko kuma ba su yi suna ba? Sun yi suna, sunansu ya shahara a ƙasar nan. To amma wannan matsala iya talakawan Najeriya take ba mamaki ko kuma har da manyan Najeriya? Duka jama'a bisa ga yanda ni na fahimta a halin yanzu kowa ya damu. To amma sojojin Najeriya ba su da wadatattun makamai, menene fatan ka akan haka? Abin da muke fata shine a basu kayan aiki, a basu goyon bayan da ya kamata na a kula da su, kuma a karfafa musu guya wajen su je su yi aikin su. Amma kuma wace fata kake yi ma gwamnati? Su muke fatan gwamnati za ta fito fiye da duk abin da take yi a baya, a zo a haɗa kai a tabbatar da cewar wannan al'amari an dakatar da shi. Kuma ba zai yiwu ba. Saboda me ba zai ba Mr. President? Idan kai ya ruɓe daga gangan jiki ya tafi. Duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka. Kuma bari in gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Ba na ƙaunarka. Ba na son ka in gaya ma gaskiya. Kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Allah ka kare shiga al'amuran mu na Najeriya. Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.